baki in yi magana. Don't let me open my mouth and talk. Kika ƙara buɗe baki kika kira sunana gara ni masifaffiya ce alhamdulillah. Ba shegen da zai ce ya biya ni ya kwana da ni. Ko ya bani kyautan mota ya kwana da ni. You think you don't know that your money is not from tuwo? Tuwo? Kin yi tsammani ba mu sani ba? If you're not deceiving this one, you're deceiving that one. Kin gama ma ƴaƴan mu ƙarya kika koma kika daura aure. Yanzu you are saying something different. There is nothing constant in life but change. Change my foot. Dan ubanki da baki san change ba. Dan ubanki Laila baki san change ba. Ni ba jaruma bace ba. If you think you can gather the whole of Abuja and those your big girls that have over bleached their skin have turned to Oyumbo, ubanda ya pasa ya ci babban buro bashi. Kina ganin kina auren wani ko? Ni ma wani nake aure. Ki zauna kina bata min suna ina ruwana da ke. Ina zamani muna mutunci saboda you love my niece. Ina zamani muna mutunci saboda kina mata alheri in kin ganta. Ban boye wannan ba. Ina ganin muna mutunci saboda ko da kika fara rigima kina jaruma. I was the first to call you kika ce min kina VIP lounge. Nace you better not allow this thing to get out of hand. Kika gawayenki suka zuga ki. Kuka yi kanta da tafi ku gaskiya. Ina ruwa ke tana sai da golan tulanta da zaki ce wai a bar sayan kayan mata. Inda na tashi a gidanmu yanzu nan ina iya dora tukunya in sai itatuwa in hada sami. Ina iya sayan cikui da dabino da sauran hatsin in hada kayan mata. Ni ba zan fadiya ce ta asali. So muna wannan a gidanmu. Har kazar da ake dafa ma amare zan iya dafa miki ta kici. Kika zauna, kika bata ma yarinya sana'a, a girl that respects you and calls you auntie. Tana neman tuwanta. Ita kuma ta maida miki martani. Sai kuka hau kanta kuka yi kanta dan kuna ganin ba ta da gata. Uban da ya fasa yo kai na ko uwar shi zina ta haife shi. Dan daraja annabi mutanen da suke kan platform din nan suke kallo na hada ku da wada hula sharika lahu. Ku yi sharing bidiyon nan yayi goyon viral. Ta ce tak in tana da magana ta je hukuma. Mu je ni da ita. Mu ga wa zai ji kunya. Ke ki rasa ma wanda zaki aika ma videos. Ki rasa wanda ga gidansa a Sokoto family friends mu ne. Ki rasa wanda zaki dinga bi a Kuje prison sai Abdulrashid Maina. Kin shiga uku. Wallahi kin yi asara. Ba za ki ba mutanen kirki ba ma a prison din. Ba za ki ba. Yes, Abdulrashid was close to me. I stood by his side because he's a brother to me. But when he jumped bail, I was the first to talk to Ndume. Ni na fara facing Ndume. Na roke shi for his bail. Bai san ni ba. Yace for your courage. Yace I'll go and see him in Kuje. He did. And he did what he had to do. Da aka rike shi after Abdulrashid jumped bail 4 times. I knelt in front of Ndume. Na ce ranka dade ban sani ba kai hakuri. Yace Sadiya, your heart is too good. In kin say he'll jump bail, wallahi ba za ki tunkare ni ba. Matar shi tana boyewa a gidana yau barin fada. Dash Faisal was hiding in my house. When I was asked when a restaurant yafi nace ka tambayi Fauziya yakka. Nace but L&L ku je wurin Laila ku sai abinci. Sign the contract with her. You went there the first time you were not married. What took you there the second and the third and the fourth and the fifth and the 10th time there? His wife calling me, telling me that in America, amma Sadiya ya zaki man haka. Ya zaki man haka. I also know about the contract in just that you're waiting at Biakudang at Plateau State. So now that you know, people know, maybe you should stay a bit longer in your marriage. Because that was what he said to me. Contracts. Ina gajiya. Lafiya lauya kuke ina zuwa video nake. So, you know, kin bude baki kin ga mishi kin ce mishi ake ba san shike but there is a deal why you're waiting for it to click. Once you get your money you're out. Well, we all know you to be one now. Hawa Ali, because now I will not call you with that your body name. I'm 34 my foot. When did you finish university? Who was your first husband? Kaka Baba father. Who was your second husband? Sani Duba. Ya kika kare ke da kaka. Ai surani basu mutu ba kaka bai mutu ba. Ya kika kare da Sani Duba. Ya kika kare da shi. Kin gama ma ƴan makaryan
feminist, yanzu kuma is a charity foundation that you put. Ko me kika yi kenaki don mutane su sani ne sai ki kafa kyamara. To idan kin fasa ansa ni ko kin fasa kai na ƙara yadda kika majaruma, uwarki zina ta haife ki, kutuma babbar bura uba ki Laila. Ni ba jaruma bace. In kina ganin kina da mazan da ke cinki a bayanki, billahi lazi I have a whole army behind me. Na rantse maki da wada wula sharika lahu, ba a faɗa da ni kuma kin fara kenan. Every day da abin da kika aika gara ma ki bari. A word from you, I will release your audios, I will release your videos. Try me and see. Try me and see. In kin saba mutane iskanci irin su jaruma, ni ba jaruma bace. When jaruma got to me, I told her na ce ki hakuri, zan mata magana. Yariya ta fito tana sai da abinci, kika ce a bar sayan kayan mata 500, a bar sayan wancan 1000 kaza. Mutum yau in yayi mijin shi dankali, gobe ya mai menene ya sai min kudi ya mai. Ita kuma ta ansa ki tace shi yasa naga auren ki biyu amma duka an sake ki. Ta yi ƙarya akai? A ba ta ƙarya akai ba. In dai har kin iya wannan, me yasa ka sake ki? Me yasa har so biyu auren ki didn't last? Sai ki gaya mana. Sai ki gaya mana. Me yasa auren ki har so biyu bai mutu ba? Ki gaya mana. To idan kina yi da wani, kina ganin kina da backup, kina ji na? To billahi allazi la ilaha illa huwa, ni da kike gani ko ba end of discussion bace, beginning of confusion ce ni. Idan kika sa ni a gaba kina zagi na, billahi allazi la ilaha illa huwa, bari ganin wai kina ganin kin auri mai kuɗi yana gwamnati, idan na yo kanki you will not like it because I move with evidence. Pictures da kika aika Abdulrashid Maina duka ya turo mun su saboda yana son shiri da matar shi. Kin gane? Ƙarya da kika mishi jiya duka yayin recording dinki. Kina cewa yayi nesa da ni masifaffiya ce, dan kutumar babban buro ubanki ni masifaffiya ce. I stood by his side and I made sure he got bail before he jumped bail. I ni ba azalima bace, da jumping bail I went against him. So now da aka nemo ni ana neman wa za a ba kwangilar a rinka kawo mashi abinci, it was you I recommended and this is what I get. Layin gidanka ma ba za a iya bi ba in ka auri wani uban wai ce miki ban da aure jaka mahaukaciya. Uban wai ce miki ban da aure, uban wai ce miki ban da aure. Kowa irin kina an ce miki bi as you go. Ko kowa irin kina mai fake life. Kin je kin yi marketing gida kin ce kin siya, ran da mijinki ya sauka fawa aka fara neman kudaden jama'a, kin riga kin bata shi, kin ja mishi musiba da bala'i dan ba san shi kike ba. Dan kowa yana abin shi a boye ne. Houses I have, this I have, that I have. Nobody is saying anything to you. I refuse to get involved in anything. In aka zo aka fara magana issue dinki, I keep quiet and I tell people da Allah nan gidan Laila ne, ba a magana Laila gidan nan. But ki zauna kina zagi na? Wallahi tallahi ko asalin banza na fiki, ko gatan banza na fiki. Ba memba kike aure ba, Allah ya sa ta nabi kike aure. Uban da ya fasa ni da ke ya ci kan baba buro uba shi. Ki je ki tattaro duka wa'annan ƴan matan naki da kika hada kuka hau kan jaruma ba, dan Allah in baki tattaro su ba tsinanniya ce ke, dama ubanki ya tsine miki da kika canza sunanki sai daga baka shirya ku. Kaki tsammani wai kaki bari in bude bakin yi magana. Kaki bude baki, kake 34 at 46 you're claiming 34. You should be ashamed of yourself. You should be ashamed of yourself. Ki ci gaba. This is a warning. Ina jiran wani ya tanka mu. In kin fasa tanka mun ko naki ya fasa tanka mu, kutuma babbar bura uba ku. Kashin babbar bura uba ku. Sunana Sadiya Marshall kin sani. I refuse to look at everything about you. I refuse. Even there was a time that nace miki, Laila ki sai gida. Muka fara neman gida ni da ke. Nace miki I'm into property, you are getting money, buy a house. Kika kasa biyan kudin gida, kika ce min ba samu gida ba. Estate din da nace ina so. Aka kawo min takaddun gida aka ce in biya 41 million naira. Na kira ki nace miki Laila kika ce ba samu gida ba. Kika ce waye nace to ga gidan da kika ce zaki kawo ba su rabi, daga baya ki ba su rabi. This was like 3-4 years ago. Nace gashi to an kawo min shi an ce in biya duka kuma ina da kudin biyan duka.
nace sai zan bude in kirga dala in biya su kika yi shiru nace amma ba zan yi ba nace miki ba zan yi ba nace so I think you should just quickly go and give them what you have. And even at that time, it was my husband who stopped me. I would have given the half for her to pay and then get the house, and later on we can sort it out. Don't do that. Darling, don't do that. Don't allow money to come in between you and anybody. She man is saboda garo da kika nuna wa nisi na area. Then initially you thought she's my daughter, because anywhere I go I'll tell them that Area is my daughter. She's my favorite niece, she's the closest to me, she is everything to me. Nina yaita. So atache. So because of that, say don't allow anything to come in between you and anybody when it comes to money. Even if you're the same father, the same mother. If you're borrowing her money, let her put it on writing and all that. Nace miki kije ki ba su deposit. Ban ga miki ai cewa Suleiman ne ya hana ni ba, mijina ne ya hana ni. Ban ga miki wannan ba. To ki kiyaye ni, ki fita ido na. Duk abun da kike a Kuje prison haka yake. Har wannan kasinin naki da kika aje a daki Abdulrashid Maina. Wai shi yake duba miki ƴan matan da suke zuwa da ƴan matan da suke ko fita. Ke baki da kunya ma kina mata aure. Wannan mai kama da buzu ko kasinin ki ne ko yaron ki ne ni ban sani ba. To ki kiyaye ni. Shi ma kuma zai ji daga wurina. Daga asibiti na fito ba lafiya ta ishe ni ba, amma gobe zan sa a tuka ni a kai ni. Sai na ci kutuma babban gura uban dukanku. Ke na miki naki yanzu ko? To ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni. Ki ja girmanki. Ki ja girmanki kuma that contract na sa aka baki, consider it cancelled. I have recommended you to more than 10 people you don't even know. I am cancelling that. There is nothing in your food. There is nothing in your food. In fact, your food NAFDAC should go and check. Because I'm checking us abubuwa ciki, that's why people keep coming back. Don't let me talk. Don't let me talk. Kina nuna ke sana'a ke ka samu kudi. A kudin sana'a ne kika samu 700 million ko 350 million. A kudin tuwo ne kika yi su. Kwanan ki nawa kina tuwo. Ke hajiyan Ganda ce? Ke bakin mangoro ne ko ke sahad ce? Bai fito yanzu kika fara sana'an nan ba. So now tell me, as soon as kika samu riba kika sai gidan miliyan 700 ko gidan miliyan 600 ko gidan miliyan 350? Dama masiyaci ya kowa surutu. Kina fitowa kina alheri kina sa kyamara duniya tana gani. You don't do that. Kamar ba musulma ba. Cewa akai a musulunci in kai alheri da hannun dama karka bari na hagu ya sani. To ni dai ba suna na ya fita daga bakin ki, ba fallasa kike so bakin ga sunan Sadiya Marshall ya fita bakin ki, Fa'iqa Marshall ya fita bakin ki, Zainab Marshall ya fita bakin ki, Asiya Marshall Rufa'i ya fita bakin ki, Kadri Ahmed ya fita bakin ki, Musin Ahmed Marshall ya fita bakin ki, Ahmed Marshall kanina wanda ke bi na ya fita bakin ki. Ya fita bakin ki je can ki hidimar ki, ban taba sa miki baki a hidimar ki ba. Ban ma taba zuwa na ce fake name kike using ba. Sunan ki na asali Hawwa Ali ba Laila Ali ba. Age kuma canzawa kika ko kika je, you follow the procedure, you changed your name, you changed your age. So don't let me speak. Allow me to rest and sit down. Jaje inda Allah ya ji ni. In ci gaba da hidimomi na.